dawo a shehu alhaji maro karki ya ambace ka sannan ka dawo ka dawo wasu sun ka gane wasu wasu gane ba shehu maro karki ya ce wa alhaji rai kun ga wannan bigiri manzilin waliyin Allah ne zai zo a karshen zamani bi an sanar rasulullahi sai mai da kasuwan shanu kasuwan zikirin Allah sai mai da kasuwan shanu a cikin wannan gari ya mai da shi kasuwan zikirin Allah ta'ala jalla zance shehu ya tabbata bayanan uban Shiga Abdullahi wallahi ya tabbata.